shirye-shirye kawai nake idan Allah ya sa na kammala shirye-shirye na maganan aure a shafa fatiha normal Allah abin ya zo cikin sauki to za ai ba sai an dai ana wani shan wahala ni yanzu ina jiran alaji kuɗi na sauka ina yana zuwa za ta ga huf in ma Abuja ne kike so duk inda kike so za mu wannan da zuwa su Assalamu alaikum dan mata minti dai da Allah Allah ki duba wannan garan ki dube shi wani dan kauye wai minti daya to me yake nufi kai yanzu wani Allah kai da ranka ta ma kama da kallaka wannan zaka ga ya mutane wani ba da Allah yan mata dan ba za ki damu ba minti daya dan Allah ne ke ko dai wannan mahaukaci ne dai ban sani ba dai To akwai dai anya nan ba mahaukaci bane to shikenan in ce dai ba hauka zaka ce ai ba wai zubin kauyen ba yi kudin ba kar ki ga mutum wai da wani wankan cikin gari wani waye wallahi ba zubin kauyen ba kudin wallahi har da dala ka je ka aro kuɗi zaka ke Fatima dan iskan ƙarya la ilaha illallah fa kai